Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Tallafin man fetur ba abu ne mai ɗorewa ba, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wata fashewa mai girman gaske a kan gada mafi tsawo a Turkiyya ta kashe mutum 3. Mutum 24 ne ambaliyar ruwa ta kashe zuwa yanzu a jihar Katsina. To jama'a ga labaran bi da bi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake nanata aniyarsa ta janye tallafin man fetur a shekara ta 2023, yana mai cewa ba abu ne mai ɗorewa ba idan aka yi la'akari da abin da yake faruwa. Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin da yake kasafin kuɗin shi na shekara ta 2023 na naira tiriliyan 20.15 na gamayyar taron 'yan majalisar tarayya ranar Juma'a. A cewarsa, maganar tallafin man fetur abu ne mai cike da cece-kuce a ƙasar mu tun daga shekarun 1980. Sai dai halin da muke a yanzu ya nuna cewa ba abu ne mai ɗorewa ba. A matsayinmu na ƙasa, dole ne mu tunkari batun nan da tunanin cewa akwai buƙatar samun tsarin da za mu kula da sauran ɓangarorin al'umma. Wata fashewa mai girman gaske akan gada mafi tsawo a Turkiyya ta kashe mutum 3 a yankin Crimea da Rasha ta kwace daga Ukraine a shekara ta 2023. A cewar masu bincike, mutanen na cikin wata mota ne a kusa a lokacin da wata akori-kura ta tarwatse a kan gadar, abin da ya rusa wani bangare na gadar da ke da titi da kuma layin dogo na jirgin ƙasa. Sai dai Rasha ta ce za a sake buɗe sashen layin dogon inda tankokin man fetur suka kama da wuta a yammacin yau Asabar. Gadar, wacce ke haɗe da Rasha da yankin Kirimi, an buɗe ta ne a shekara ta 2018, kuma alama ce ta kwacen da Rasha ta yi wa Kirim ba bisa ka'ida ba. Duk wani abu da aka yi ba bisa ka'ida ba ya kamata a rusa shi. Duk abin da aka sace sai an dawowa da Ukraine kayanta, kuma duk inda Rasha ta mamaye sai an kwato shi, a cewar Mikhailo Podolyak, wani mai bawa shugaban Ukraine shawara. Akalla 44 ne suka rasu tare da lalacewar gida 1,665 a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a damunar bana zuwa yanzu. Hukumar agajin gaggawa reshen Katsina wato SIMA ta bayyana ranar Juma'a cewar ambaliyar ta kuma lalata gona akalla 1,620 a yankin na Katsina, a yankin da abubuwan suka hada da Danja da Ingawa da kuma Kafur. A cikin wata sanarwa, kakakin hukumar Umar Muhammad ya ce an yi asarar kayan amfanin gona na miliyoyi a sakamakon annoba. Ya ce nan gaba kaɗan gwamnatin jihar za ta fara rabawa waɗanda abin ya shafa kayayyakin tallafi. Jihohi da ma Najeriya baki ɗaya sun fuskanci ambaliyar ruwa a wannan damina, wadda ta jawo rufe babbar hanyar da ta haɗa Abuja da Lakwaja, babban birnin jihar Kogi mai makwabtaka. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an